tudo. Na festa do fim de semana. Guys, I'm Bursa fresh guys, no be lie, OTT lie, oh can I hear you say I'm Bursa, fresh guys, no they carry last, now then they turn. Wallahi ko kuka dama ka san kai na gaba tun gaba ɗaya kina kewaye shehuyin gaba ɗaya ma ban gane ka ba shin wai ba ga yaron nan ba wallahi takeici ne nake ji garbati kamar ka sani ni ma yaron nan mugun takeici ne nake ji so uku ma ina bukin ɗayan yadda zan halaka shi ma in kashe shi gaba ɗaya in ba garbati ita batu mamman ɗin nan da haggani sa'a ji tashi da shi ta mugun yawa so uku wai a ce gaba ɗaya mutum ya tsallake so uku ni son ɗaya ga one single mistake kawai mu haɗu da shi wai kai garbati wai kana ganin ko ba mu kai shi wajen boka ya kamata gaskiya yau mutum mu kai shi inda boka ko ba gaskiya ba ya kamata a kai wajen bokan nan dan ba ma a ɗaya wajen bokan nan kai boka ya kamata a ci mun wajen ne kai akwai wani boka da ni sani aiki ne kamar yankan yuka boka junjun shin wai bokan nan junjun kai ni ma ina jin labari ne kasun gumi katoton kahirin boka na boka tattakwala boka na aiki ne kamar yankan yuka bokan nan da ka sani fa inda yake zamuna daga an kai take yanki a lalle ko zai junjune shi na gane bokan nan kan gudan katoton kahirin la kurta ne ka tuma ya fi haɗin da nan wajen da ake yin sallama na ba ku zo ku koma kashashe ku ku zabul azab yan ku shasso kunyan hukum jarka ne ka boka kai ku ro uban ka boka ka so da baya babban ro uban ka boka a ku dakata ku duka na san me ke tafe da ku ne na boka miki ta yi mu kuna son ku samu soyayya karfin soyayya kuna son ku mallaki wanda kuke so ƙarya haka ya boka ka iya bakinka kai na riga na samu boka to shin karɓar soyayya mun ka toyi waje ne bari mu yi magana da ya kamata to in ba haka nan na ba ina ganin kuna son a shiga tsakaninku da wani ya karɓe bashin ku ya ƙi biyan ku ba haka nan aboka shi ma kai ƙarya ya haka aboka in ban da katsalandan ma tun ɗazu haka kamata ka ce ka ce mana ya kamata a ce ka ce mana na cewa me ke tafi da mu katsalandan ɗaya na irin naka yaro baka sai inda ka zo ba ka zo wajen boka jinjin yanya muka shassa zumbun yawan amma dai bokan ga malaria ta kamar yana aiki su ne ba ina ganin abokin ga naka bai san kowa anni ba yana ba baka san kowa anni ba ni cikin hasada wani ne taho wajen ga ina fusaci ai ka hanka taho na sa akwai wanda kaka hasada kaka son ka karbi kudi waje ne wani na to suna ne ku dai faɗi min me a tahira ku ne ko ne yaro na nan wanda muke son alaba ta in ma kurciya nan a mai kurciya yake can iraki azabi bisa igwa a walakanta ya can ko nama da ka ko labarin ne ka kuma yi ina son aike wani aljani wanda aka ce ma gazabul gayam can garin nan na
Uzudul azabul gazabul hashaqul kataffaf. I kusa ga ruwan nan ka dauko baka kankaran nan ka kawo min. Assalamu alaikum da abuwa. Tun wajen haihuwa ce dan baiwa na. Yaron nan kafin ku wasu ma sun taba kawo min aikin sa watan ga. Suka ce suna son a mallake shi ko ko a sirrata shi. Na iyakaci na gaza wannan yaro ko an yi mai feyi abu guda ɗaya sai ya muku. Ku azata gindin ice, gindin ciyawa, da kun azata, to a ranar da aka azata za ku samu ruwa masu sanyi ku zuba a inda kuka turbuɗin abin nan. Sai bi daji ba wanda zai sake cin asali ne ko a san inda ya dosa. In kun kai haka to an gama mai karshen kurciya kenan. Wannan ita ce ake ce mata kabara uwar bela. Aikin ku ga ya gama bukata. Masu sako sun kawo sako. Ku je ku ya kyau woka. Da dai mun zai bi duniya ko? Zai bi daji ba za a gane kansa ba. Kai, Zan gunne shi na ko? kai, kaga bokan can ba mai nisa inda yake ba. Ana iya zuwa kila wani ba can hanci a taho kila ma yana kalle da mu to ba yin Na sani ta. dan iskan ga wasu itace can ko wanga ko wancan na gaba. Don saboda na san halin iskan boka na. Yaron nan kawai na mutu ba abun na abin gaba. Idan ta kawai hita, bi duniya ma hita ya ce gaba ɗaya. Ga wani kaga inda ba mu ganin mu kawai mu kunna abin mu tafiya mu. Ya yake. Sanar da kan wani ɗan layin nan gari. Inna lillahi. Kamar kai na ga ciwo wallahi. I'm scared of the voices, of the click, of the beat, of the music I've been hearing all night. Pause. Play, repeat. I'm scared of the mountain, of the river, of the fire, of the sound of lightning in the sky. Those sounds make me wanna cry. This light above me, I'm shit scared. Those colors, I'm shit scared. These speakers, I'm shit scared. Those woofers, I'm shit scared. Bad trip, I'm shit scared. Those shells, I'm shit scared. Shit scared of me, shit scared of me. Okay, I'm on a pee. I'm scared of the night, I'm scared of the day, I'm scared of my shadow, get it out of my way. I'm scared of my past, I'm colors. I'm shit scared. These
speakers, those movers. A few moments later, bayan wasu 'yan daƙiƙu. Bani kuɗi na alamance. Nake wallahi sai ka bani kuɗi na. To, jaran nan ganan. Gare ga walla, gare ga. Ganan gana bi ganan. Zai kusa amana. Sama kwaro daga Hyderabad. Shalilin mama, tun jiya na daɗi na gaita ka baka to ba sai yanzu ba. Mu zo kusa to gari shalilin mama. A'a, shin ko shi na ko ba ɗawata na ba? Shi wanga da wanga. Na tambaye na ce kai abin ga sai ta tambaye wanga. To shi ni na haka ne. Yanzu kai wanga da wanga. An ka haɗe wanga da wanga. Kai! Nace ban ba su. Ban ba su wa. Nace ban ba su. Shi ne na basi. In ka sayi mai ciniki, in baka ka bani kuɗi na. In baka sai ba, ka bar mai abinci na. Sai wanda zan ci na. Don da fata. Da haka in baka sai nace ka daga ka bani guri, ka daga ka tayi. Ka janye ka ban wuri nace. In kana sai har da wannan nama ga hannun na baka. Duk ka sai ka ban kuɗi. In baka sai ba ku janye ku ban janye. Hey, baban titi. Awon ku janye. Shalilin mama. Mutum ne mai matuƙar hadari. No. Soyayya na fasa in har ba na tare da ke. No. Soyayya na fasa in har ba zan yi ta da ke ba. Nace sai da ke.